Gwamnan jihar Kano ya bayyana cewar daga gobe Litinin 15 ga wata za a samu jihar Kano a matsayin sabuwar jiha, wanda ya yi alkawari ga al'ummar jihar Kano kan cewar za a samar da sababbin tsare-tsare da gudanarwa don bunƙasa rayuwar al'ummar jihar da kuma inganta jihar ita kanta. Gwamna ya bayyana haka ne a cikin daren wannan rana ta Lahadi, 14 ga watan 1 na shekarar 2024, a daidai lokacin da ya bayyana a filin Mahaha bayan dawowarsa daga jihar Kaduna. Wannan ya ba mu ƙwarin gwiwa cewa daga gobe Litinin in Allah ya yarda matasan jihar Kano da al'ummar jihar Kano za su ƙara ganin canji a rayuwar. Kaɗan kenan daga cikin jawabin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya yi a wannan waje bayan dawowarsa daga Kaduna, tun bayan da ya shiga jihar Kaduna daga Abuja da kotu ta tabbatar da shi a matsayin cikakke kuma halastaccen gwamnan jihar Kano. Wanda tun da safiyar wannan rana misalin 11 na safe ya nufo jihar Kano daga jihar Kaduna, inda tafiyar tasa ta yi nawa bai samu shiga jihar Kano zuwa wannan fili na Mahaha ba har sai da misalin karfe 10 na dare. Inda a daidai wannan gaba kamar yadda kuke gani, karasowarsa kenan kofar Dan Agundi da ke birnin jihar Kano, wanda ya karaso da misalin karfe 9 da mintuna na daren wannan rana. Bayan ƙarasowar tasa ne kuma jim kaɗan a hankali aka ƙarasa zuwa filin Mahaha, wanda aka shiga da shi dab da ƙarfe 10 na dare, kuma gwamnan jihar Kano da mataimakinsa da sauran mukarraban gwamnati ya gudanar da jawabi tare da godiya da nuna murnarsa da godewa al'ummar jihar Kano bisa nuna ƙauna da goyon baya da suka bashi da kuma ƙara nuna amincewarsa da hukuncin da kotun koli ta a ranar Juma'a da ta gabata, wanda ta tabbatar masa da kujerarsa ta halittaccen gwamnan jihar Kano. Baya ga wannan ne kuma gwamnan jihar Kano da tawagarsa suka bar filin na Mahaha, inda suka nufi gidan gwamnati domin komawa gida kenan. Da misalin karfe 10 da mintuna na dare kamar yadda kuke gani, wanda suka bayyana a kofar gidan gwamnatin jihar Kano tare da shiga cikin gidan gwamnatin jihar Kano. Da misalin karfe 11 da mintuna na wannan dare kenan, wanda shigar su ke da wuya kenan, aka samu harba abin tashi domin nuna nishadi da godiya da kuma huce gajiya. Yadda ta kaya kenan tun daga tasowar gwamnan jihar Kano daga Kaduna zuwa Kano, wanda ya sha tarba daga miliyoyin mutane al'ummar jihar Kano maza da mata da suka tarbe shi, domin nuna farin ciki da jin daɗi tare da taya shi murna na samun nasara a gaban kotun koli tsakaninsa da jam'iyyar APC da ta tsayar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Sunana Fahad Kabir Betata.